ruwan da ya shafe duniya, ruwan da ya rusa duwatsu, ruwan da ya ɗauke zukata da fargaba. Kafin ambaliyar farko ta duniya ta faru, akwai wani annabi mai haƙuri, annabi wanda ya yi wa al'ummarsa wa'azi fiye da shekarun da mutane ke rayuwa a yau. Wannan shi ne annabi Nuhu alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa. Barkanku da shigowa cikin tashar daga littafin Allah, inda muke kawo muku labarai daga Alƙur'ani. A yau za mu kutsa cikin tarihin annabi Nuhu, cikin jerin labaran annabawa guda 25 da Allah ya ambace su a Alƙur'ani. Shekaru masu yawa bayan wafatin annabi Idris alaihi salam, mutane suka fara mantawa da tauhidi. Suka fara sassaƙan gumakan manyan malamansu da manyan mutanen cikinsu da suka mutu, don su rinƙa tunawa da su da neman albarka. Daga baya, Shaiɗan ya ruɗe su, suka koma bauta musu. Annabi Nuhu alaihi salam shi ne farkon manzo da Allah ya tayar a duniya baki ɗaya, kuma yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Lokacin da duniya ta lalace, shirka ta yaɗu a bayan ƙasa, annabi Nuhu Allah ya fara tayarwa, ya ce ya yi kira a daina shirka da Allah. Allah ya ce a Alƙur'ani, haƙiƙa mun aika Nuhu zuwa ga mutanensa, ya zauna a cikinsu yana da'awa, yana karantar da su shekaru 50,000. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, sai da annabi Nuhu ya yi shekara 40 kafin aka naɗa sa manzo. Ya yi shekara 950 yana da'awa, yana kira a bauta wa Allah, kuma bayan ruwan tufana ya ƙara wasu shekaru 40 kafin ya mutu. Annabi Nuhu ya kira mutanensa a cikin nutsuwa, yana cewa, ku bauta wa Allah shi kaɗai, babu wani abin bautawa sai shi. Ina jiye muku tsoron wata azaba a wani yini mai tsanani da zai zo muku in har kuka riƙe wani abu koma bayan Allah. Suratul Hud aya ta 25. Amma mutanensa suka kalle shi suka yi dariya, suka raina shi, suka ki saurarensa. Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wa'azi har shekaru 950. Ya kira su da daddare, ya kira su da rana, ya kira su a ɓoye, ya kira su a fili, a cikin hikima, amma mafi yawansu sun ƙi gaskiya. Allah ya ce, ba sa ƙara komai sai gudu. Suratul Nuh aya ta 6. Wasu kan sukan rufe kunnuwansu, sukan jawo riga su rufe fuskokinsu, don kada su ji kiran annabin Allah. Jagororin al'umma suka ce masa, kai ba komai ba ne face mutum kamar mu. Suka ce, me yasa za mu bi ka? Talakawa da makaskanta ne kawai ke bin ka. Duk da haka, annabi Nuhu alaihi salam bai fasa ba, ya ci gaba da kiransu zuwa ga tuba, imani, gujewa shirka, tsarkake zuciya, nisantar zalunci. Amma su ma suka tsananta kin da'awarsa. Jagororinsu sai su tara su ce, ku yi watsi da shi, kuma kar ku yi watsi da gumakanku, wato Waddu da Suwa'u da Yagusu da Ya'uku da Nasaru. Ku riƙe su da kyau, ku bauta musu yadda ya kamata. Bayan lokaci mai tsawo na wa'azi, na da'awa, na ƙin gaskiya, sai Allah ya wa annabi Nuhu wahayi cewa, ba wanda zai yi imani daga mutanenka, sai waɗanda suka riga da suka yi. To kada ka yi baƙin ciki game da abin da suke aikatawa. Suratul Hud aya ta 36. Sai annabi Nuhu ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji, ya ce, ya Ubangiji na, kada ka bar wani mutum ɗaya daga kafirai a bayan ƙasa. Lallai idan har ka bar su,
to za su ɓatar da bayinka, kuma ba za su haifi kowa ba sai fajiri mai tsananin kafirci. Suratul Nuhu aya ta 26 da 27. Allah ya karɓi addu'an Annabi Nuhu alaihi salam. Ya umarce shi da cewa, ka sassaƙa jirgin ruwa a kan idanunmu da koyarwanmu, kada kuma ka yi mani maganar komai game da kafirai, lallai su nutsar da su za a yi. Allah ya ce masa, idan ya gama sassaƙa jirgin, zai ba shi alama. Daga lokacin da ruwa ya fara ɓuɓɓugowa daga murhu, to lokaci ya yi na halakarwarsu. Sai Annabi Nuhu ya kwashe duk wani wanda ya imani da shi su shiga jirgin. Annabi Nuhu ya je ya hau sassaƙan jirgin ruwa. Idan mutanensa kafirai suka zo wucewa, sai su fashe da dariya, su ce, Nuhu, to, gari ba kogi kake jirgin ruwa? Sai Annabi Nuhu ya ce, idan har izgili kuke mana, mu ma za mu rama. Da ya gama ƙera jirgin ruwansa, sai alamar da Ubangiji ya faɗa masa na ɓuɓɓugowar ruwa daga murhu ta bayyana. Sai Annabi Nuhu ya ce wa muminai su zo su shiga jirgin ruwan nan. Su kaɗan da suka yi imani. Allah ya ce kowane dabbobi a ɗauki nau'i biyu, na mace da kuma namiji. Lokacin da ruwa ya fara malala a cikin gari, sai duk suka shiga cikin jirgin ruwan suka zauna. Allah ya sanar da Annabi Nuhu, jirgin za ta yi tafiya da bismillahi, kuma za ta tsaya da bismillahi. Yayin da jirgin ruwan nan yake tsakiyar tafiya da waɗanda ke cikinsa, Annabi Nuhu ya hango kafirin ɗansa a gefe. Kun san soyayya da tausayi na ɗa da mahaifi. Sai ya ce masa, ya ɗana, ka zo ka hau jirgin nan tare da mu, kar ka zauna a cikin tawagar kafirai. Sai ɗan ya ce masa, zan je na nemi mafaka a kan duwatsu mai tsawo, zai tsare ni daga wannan ruwan. Annabi Nuhu ya ce mai, babu wadda zai baka kariya daga wannan al'amarin Allah, sai wanda Allah ya yi wa rahama kawai. Wannan ruwan ba irin wanda ka sani ba ne. Sai iska ta huro igiyar ruwa, ta rabe tsakaninsu, sai ɗan ya zama cikin waɗanda aka halakar. Haka ruwa ya rinƙa fitowa daga ƙasa, ya rinƙa saukowa daga sama, kogi da rafuka suka fashe, ƙasashe suka nutse, gidaje suka ɓace, duwatsu suka ɓoye a can ƙarƙashin ruwa. Duniya ta rikice, an halakar da kowa, face waɗanda suke cikin jirgin nan na Annabi Nuhu da ke ta shawagi a kan ruwa. Wannan shi ne ruwan da ya shafe duniya. Bayan kwanaki masu yawa, Allah ya umarci ƙasa ta sha ruwa. Ya ce, ke ƙasa, ki haɗiye ruwanki, ke kuma sama, ki riƙe ruwanki. Aka kuwa kafar da ruwan, kuma aka gama al'amarin. Jirgin kuma ya tsaya a kan dutsen Judi. Suratul Hud aya ta 44. Annabi Nuhu alaihi salam da muminai suka sauka cikin sabuwar duniya, suna masu godiya wa Ubangiji da ya tseratar da su daga halaka. A nan ne rayuwa ta sake farawa. Daga labarin Annabi Nuhu alaihi salam, muna koyon cewa haƙuri a cikin da'awa. Muna koyon cewa imani ba al'ada ba ce, zaɓi ne. Kuma muna koyon cewa gaskiya ba yawan mutane ba ne, gaskiya tana tare da masu tsoron Allah. Sannan ceton Allah yana tare da masu imani, ko da duniya ta yi duhu. Mai kuka ƙaru da shi a wannan labarin? Ku saka mana a comment section. Ku biyo mu zuwa labarinmu na gaba, wato labarin Annabi Hud alaihi salam. Ma'assalam.